duniya ba wai ita bace ma'auni a gurin Allah, shi yasa yake bada ita ga wanda yake so da kuma wanda baya so. Lahira ita ce ma'auni. Sahabbai akan yi sallah kamar yadda shi ma hadisi ne nan a wannan babu da na yi ishara kansa cikin Riyadhus Salihin, ana sallah su dinga faduwa saboda yunwa. Idan mutanen ƙauye sun zo sun gan su, sai su dinga ɗauka mahaukata ne. Ruwayar hadisin ta nuna ba wai mahaukata ba ne, saboda tsantsar wahala da tsantsar yunwa ce ta sa tsayuwa ma a sallah ba za a iya yi. Amma idan ma ake sausar mai idar da sallah, zai juyo ya ce musu, inda kun san abin da kuke da shi a gurin Allah na lada, to da sai kun so ku ƙara ma talauci a kan wannan talaucin nan. Don haka rashi ba wai shi ne nufi nuna cewa Allah baya son ka ba. Yu'ti duniya liman yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti dina illa liman yuhibbu. Allah yana bayar duniya ga wanda yake so da ma wanda baya so. Amma addini to Allah baya ba da shi ga wanda yake so. Da haka idan hali na rayuwa ba a samu dama ba, ba a samu abin da yake so ba, ai hakuri da abin da yake hannu. Idan duniya zama ne na dan karamin lokaci, idan Allah ya sa aka nemi lahira to a can ne ake hutawa. To wanda ya dauka wai ya zo duniya yana so ya huta, to bai ma fahimci wa yi duniya ba. Shi yasa wani daga cikin masu hikima, idan kana zo naka ce Allah ya raba bawa da wahala, sai ya ce ai ko ba za su rabu ba. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. To rayuwar gaba